kwana. Kenan sai a buga mu a rediyo. Tashi. Asuba ta yi. Tashi. Tashi ku tafi aiki. Asuba ta yi. Tashi. Bina kake ko? Bina kake? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki daya. Ku taimaka ku shiga YouTube ina mai suna All Kwana TV. Ku danna mun subscribe sannan ku danna alamar karara. Mun gode. Idan ba haka ba za mu zama mahaukata.